Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka taɓa tunanin cewa ya kamata ka mallaki wannan? Ka taɓa tunanin cewa ya kamata ka fahimta? Ka taɓa tunanin cewa ya kamata ka samu wannan? Ka taɓa tunanin cewa ya kamata ka sauya wa kanka alƙibla ta rayuwa? To alhamdulillah, kamar da kuka sani, ni ne naku Sharif Umar Mahdi, kuma har kullum ina zuwa muku da manya-manyan sirrika, manya-manyan asraru insha Allah. A wannan lokaci ma na sake bijiro muku da wannan ƙayataccen sirri namu insha Allah akan abin da ya shafi tasrifi, saukar da wannan da kuke gani insha Allah, fiye da wannan ko wanda bai kai shi ba, yanayin dai adadin da kake buƙata. Ya danganta da sefa ne, dala, riyal, ringgit, jini, pounds, euro, kuma ya danganta a wane ƙasa kake. Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ko ina kake a faɗin duniya, insha Allahu Sharif Umar Mahdi zai iya taimaka maka, sannan kuma ka samu buƙatanka har inda kake da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu tura maka ta hanyar rafanai ko ta hanyar mota, ko kuma ka faɗi ya kake so a aika maka ko a account insha Allahu. Sharif Umar Mahdi a koda yaushe a shirye muke domin ba ku asraru masu ƙarfi da izinin Allah, ta ɓangaren rashin haihuwa, rashin auratayya, rashin abin da ya shafi jifa, karya sihiri, mallaka, abin da ya shafi ayyuka da yawa da izinin Allah. Musamman kuma ta siga da ta shafi insha Allahu tasarrafi, abin da ake kira da saukar da almal insha Allahu, wato dukiya kenan da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan kuna bibiyar wannan shafi za ku ga cewa yawanci ma abubuwan da muka ƙarfi a kansu su ne wannan kenan insha Allahu. Abin da muka fi ƙarfi a kansa kenan a wannan shafi namu insha Allah. Muna da sauran shafuffuka guda 2 haka insha Allah, waɗanda ta wani ɓangaren mallaka aka fi ƙarfi, ta wani ɓangaren abin da ya shafi sihiri, jinni, karya sihiri, matsalar kasuwa da sauransu. Shi ma wannan jifa sometime wani lokaci muna ɗorawa. To amma insha Allahu, duba da saƙonnin da muke gani na cewa ya kamata a riƙa kawo su ma har wannan gida, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu riƙa kawowa. Za mu yi ƙoƙari mu riƙa kawowa, ba dole sai iya hayaƙin ibɗali ba insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. A daure a yi subscribing, a yi sharing insha Allah domin 'yan uwa su amfana.